Sashen Hausa na Tele Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau dinnan Litinin. Yau muna ranar 12 ga watan Mayu na shekarar miladiya ta 2025 da ta yi daidai da ranar 14 ga watan Zulqa'ada. A halin yanzu muna cikin daren Talata 15 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1446. Masu kallon da sauraron mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka sani, kungiyar nan da ke fafatakar raya al'adun Fulani a Nijar ta Fulaku a ranar shekaran jiya ne ta yi wata ganawa ta musamman da babban janar Abdulrahman Chani, shugaban kasa, shugaban jamhuriya, inda a sakamakon wannan ganawar suka bashi wato wata kyauta ta gargen shanu. To wannan gargen shanun shine shugaban kasa, shugaban jamhuriya da kansa ya ce a miƙa shi zuwa ga gidauniyar ceton kasa. A ranar yau dinnan kuma ita wannan kungiyar ta wato Fulani ta ba gidauniyar ceton kasa kudi tsaba mararar miliyan 20 na sefa domin nuna kishin kasarsu da kuma diyauci da kuma irin goyon bayan da suka ba wannan sabuwar tahiya ta gina Nijar sabuwa. Waɗannan kyaututtuka guda biyu an gudanar da bikin karɓansu ne a ranar yau dinnan a ƙarƙashin jagorancin shugabar kungiyar ta gidauniyar ceton kasa cewa da madam bura rakki jarmakwai, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto na Abdulrahman Sidi Shaibu. Da farko dai wannan al'umma ta Fulani ta kungiyar su mai suna da Fulako sun so bayar da su gudunmuwa ne zuwa ga gidauniyar ceton kasa ta FSSP, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban kasa, shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani da ya yi zuwa ga dukkanin 'yan kasa da kowane ya kokarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin saka su a fannin cigaban wannan kasa ta Nijar. Ta bakin Ahmadu, ɗaya daga cikin shugabannin wannan kungiya ta Fulako, ya bayyana cewa sun yi hakan ne domin bayar tasu gudunmuwa a matsayin su na al'umma na Fulani, kuma suna kira zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani da su yi kokarin ganin cewa sun bayar tasu gudunmuwa da ma 'yan kasa baki ɗaya. General Darme Abdulrahman Chani ya sa kira ga 'yan ƙasa a tsaya a taimaka ma ƙasa, a kama ma ƙasa, a gina ƙasa da kanmu da kanmu. Shi yasa yau muka zo muka kawo miliyan 20 don mu ma mu kawo ta hannunmu da ci gaban ƙasa. Saboda kiran da suka yi mun ji shi, kuma mu nuna mishi mun ji shi, ga miliyan 20 wanda muka taimaka don ƙasa ta zamna lahiya, ta ci gaba, Nijar ya ci gaba. Shi ne ya kawo mu yau, kuma muna gode ma wannan hukuma da take karɓar kuɗi, muna gode ma kowa da yake kawo wannan gudunmuwa. Muna kira kuma wanda ba su kawo gudunmuwa ba, don Allah a kawo su ma, don saboda ƙasanmu kawo ne taimaka muna, mu da kanmu za mu taimaka mu kanmu da kanmu insha Allah. To sai dai kuma idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata ne shugaban kasa, shugaban jamhuriya janar Abdulrahman Chani ya gudanar da wata ganawa ta musamman da wannan al'umma ta Fulani, musamman ma wannan kungiyar ta Fulako. Yayin ganawar, al'ummar Fulanin sun yi kokarin ganin cewa sun bayar da gudunmuwa zuwa ga shugaban kasa, inda suka bashi garken shanu. Kuma a jawabin shugaban kasa na karbar wannan gudunmuwar, ya gode ma al'ummar Fulani musamman ma kan yadda suke kokarin ganin cewa sun bayar da misali mai kyau zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani, domin ganin cewa sun bayar da haɗin kai don samar da tsaro mai kyau a wannan ƙasa ta Nijar. Inda a nan ne shugaban ƙasa ya yi alkawari kan wannan gudunmuwar da suka bashi na gargen shanu zai bada shi zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP, domin ganin cewa dukkanin 'yan ƙasa sun ribanci wannan gudunmuwar da al'ummar Fulani suka ba shugaban ƙasa. Wanda a wannan rana ne al'ummar Fulani tare da shugabar gidauniyar FSSP Madam Bra Hajja Rakiya suka jagoranci mika wannan gudunmuwar zuwa ga Madam Bra. Ɗaya daga cikin al'ummar Fulanin ya yi ƙarin bayani kan dalilin mika wannan gudunmuwar. Yau sai mu ce alhamdulillah, murna ce gare mu, domin wannan ranar da Allah ya gwada muna rana ce babba gare mu, wadda shugaban ƙasa ya girmama ƙabilu na Nijar. Domin ya girmama ƙabilun Nijar ne yasa mu a sunan Fulaku muka ɗauki niyya muka ce tun da ya girmama ƙabilun Nijar, musamman ma da ƙabilanmu, za mu yi kokowa abinda mun ka iya mu yi. Menene mun ka iya? Fulaku ɗaya rana sai ta maida ka makiyayi. Niyyar da mun ka ɗauka kenan, mun ka bashi sanda. Dabbobi waɗanga da mun gani ba mu iya lisawa ba, 1 2 3 sanda muke ce musu, mu har mun ka bashi sanda ya zama makiyayi. Kenan wannan girmama da ya yi muna ita ta samu ma mun ka yi wannan kokari
kuma alhamdulillah yau gobe da jibi muna kama mashi kuma muna kama ma ƙasa. Muna fata yanda Allah ya sa abubuwan suna tahiya, Allah shi kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Niger, kuma Allah shi sa hankulan duka jama'a na Niger shi zama guda, don tsintsiya maɗarminki guda shi ne muke buɗata, shi muke guri. Kuma muna fata kamar yadda Allah ya sa yau muka zo muka ba da wannan gargen, muna fata Allah ya sa kuma wasu ma su tashi su ma su yi niyya su ba da wannan gudunmuwa ga ƙasa. Daga nata waje shugabar gidauniyar FSSP Madam Braha Jarakiya a jawabin ta gaban manema labarai ta gode ma Allah madaukakin sarki da ma godiya zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani da suka bayar da wannan gudunmuwa zuwa ga wannan kasa ta Nijar, musamman ma inda suka bayar da ita zuwa ga shugaban kasa, kuma shugaban kasa ya mika ta zuwa ga kasa. Ta gode da sunanta da sunan shugaban kasa, shugaban jamhuriya Janar Abdulrahman Chani, tana mai cewa da sunan duka sojawa da suna cikin Conseil National pour la Sauvegarde de la Patrie, da sunan mambobi na kwamiti na Fond de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, muna yi safifiyar godiyanmu ma shugaban kasa da ya yi deside duka arzikin ga da communauté pai sun kawo mishi, ya ce to shi ko saboda da ya ce kuma da saboda patriotism shi ko ya dauka ya ba a kasa. Kenan yau mun zo ne mu gani wanga arziki da shugaban kasa da ya ba ma Fond de Solidarité. Muna kuma kawo godiya na shugaban kasa wajen communauté pal da sun ba da arzikin nan. Wanga baduwa yana goda da sun gane bisa tayya da muce cikin kasa. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo kwanciyar hankali cikin kasanmu da arziki cikin kasanmu. Alhamdulillah. A ƙarshe dai wannan gudunmuwar da al'ummar Fulani suka ba gwamnatin shugaban ƙasa da ma 'yan ƙasa baki ɗaya wata manuniya ce da ke tabbatar da cewa ana ci gaba da samun zaman lahiya mai ɗorewa tsakanin dukkanin al'umma, da ma wayar da kan al'umma wajen kowanne ya ƙoƙarin ganin cewa ya ba da haɗin kai don ceto wannan ƙasa akan niyyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya tare da mambobin gwamnatin sa, musamman ma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain, da ke fatan ganin cewa an samu zaman lahiya a tsakanin dukkanin al'umma don ganin cewa ƙasar Nijar ta zamo sabuwa tamkar farin wata sha kallo. A wani labarin na daban, idan Allah ya kai mu gobe talata 13 ga watan Mayu, shekara na bin shekara, shekaru 34 kenan da matan Nijar suka tashi tsayin daka domin kwato haƙoƙinsu a lokacin da ake buƙatar gudanar da wato babban taro na muhawarar ƙasa na Conference National, inda suka yi jerin gwano domin wato neman kujeru na wakilci a wannan taron na muhawarar ƙasa. Kawo yanzu ƙungiyoyin mata suna taka rawar gani sosai da sosai wajen kwato haƙoƙin mata daban-daban. Dangance da haka aka keɓe wannan rana don ta kasance rana ta matan Nijar. To dangance da haka ne haɗin gwiwar ƙungiyoyin ɗiya mata na ƙasar nan da ake kira Kwangafen a ranar jiya suka yi wani babban taro na yin bitar irin ayyukan da aka yi tsawon shekaru 30 ɗinnan da suka wuce, ina aka kwana ina aka tashi, haka zalika kuma ya za a tsara sallar gobe. Ga dai ƙarin bayanin da Maryama Musa, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin matan, ta yi mana a kai. To yau kuma taron da aka yi an ce dialogue intergenerational za a yi, kenan mata wa'anda tun farko su suka girka Kwangafen, kuna ganin su suna cikin sal. Akwai ma wadda ita ce ta farko, Madam Claude tana nan, tunda ita ta bi ma mari kaita, Allah ji kanta. Akwai kungiyoyi da suka bi su mu duka kungiyoyin nan mun zo da bayani, tunda mun wajen 98 muka shiga Kwangafen. Akwai wa'anda kuma bayan mu wa'ansu kungiyoyi sun shigo na matasa, to shi yasa aka girka dialogue intergenerational inga kamar duka dai mata latizawa, mata wanda suka bi latizawan wannan da fiye da shekara 70 aka kai ga 50, yanzu har aka kai ga 20 da wani abu. Kenan kowa na nan dole a canza miyau, a san Kwangafen ta taso
menene ta yi bisan ayyukanta, ina ne za a yanzu. C'est ça le plus important. Tare da matasa menene za mu girka ayyuka da ya kamata a ce Kongafen ta bunƙasu, ta zama gungu wadda kowa na shawarta, tana ci gaba da ayyukanta a kai inda ake so, tare da matasa, tunda ba a mance matasa. Duk ƙungiyar da ta ce ba ta aiki da matasa ba ta zuwa ko ina. Ina jin Kongafen ta gane da haka nan, tunda tana nan tana far'aderen ƙungiyoyi na jeunesse. Allah sa dai abin da aka sa gaba a ciwo gurin shi.